أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. الفاتح لما أغلق. الفاتح لما أغلق. والخاتم لما سبق. والخاتم لما سبق. ناصر الحق بالحق. ناصر الحق بالحق. والهادي إلى صراطك المستقيم. والهادي إلى صراطك المستقيم. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة. والسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ورضي الله عن سيدنا ومولانا قطب المكتوم وبرزه المحتوم والسر المقنون خاتم جميع المراتب الأقطاب السيدي ومولاي أبو العباس أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا بجميع. ورضي الله عن وارث سره محل نظر الله في الأرض كاشف الإرباس مدي رسول الله صائم الوقت الشيخ الحاج إبراهيم الناس رضي الله تعالى عنه وارضاه وعنا بجميع. رضي الله عن سيدنا مولانا جبريل العمر الشيخ على جنب الله أحمد ميكل ولاني ويزني ورم لما من قريب مقدم منه ومنهم من قد نكيزوني نسراكنا من فايلة ساركم فايلة عادة ساركم فايلة نسواني بتمينا عندي لغن جينا ويولي الحمد لله لما قاعدوا يمون إياه ديارة دوكا باكيدا ناشي مقا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magana mube ya wakorei mazamu breakish part part sebre mchampani afarko muna rukombu kandamai nani imam nza azoza uya arinta kaumuna yara uya mpuli ila yara sunjo ujera sunja stari suna chikiza uya saboda maulan shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu babban almajirin sa daya Muhammad Sidani ya tume shi wato kawo yara wurin zawuya shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu yana kishi gine ne ya tambaye shi tashi zauna sai ce ka tambaye ni abinda ni ma na taba tambayar kakana manzon Allah she sana samu cikakken izini da lamuni daga gare shi idan kana da yaro baya jin magana bari bai bari ide yi ita kawo shi gidan zauya kanka buga shi kanka sake shi ki iko kabi kai ta jayo shi kana kawo shi gidan wasifa wannan ya zauna kuro randa ka iya karanta maka salatul fatiha ka ce alhamdulillah yaro ka ba sai taba bata ma abadan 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 kuma wallahi da ya ji muryar ka bari ya bari mujarrab wanda ke sai jarraba iri yara na misali irin wayannan a rinka kawo su zawiya yana da wuya duniya ya ja su suna zuwa zawiya yana da wuya shaitan ya rube su suna zuwa zawiya me yasa saboda gindin zawiya bayan Allah da babu gani suke zuwa sun zo da yaran suke harka tuna da yaran ba manya ba liyar suke harka sai shi go gona ke da wuri imam da mukaddami da sauran manyan munga idan yara sun zo ka kure shi balle har shi kan shi yazo ka kure shi ka kure shi ku bari ya zauna zama mai kyau a cikin daira har daira gindin fari iyaye ya zauna bai kan kuftina ku kai shi yana kira harufan da yake kira ka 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 ka
amma yaro shi da Allah da nan farko abin da za ku fara ci yana yi kuma kai wurin talibi ku ya shi karfi kuma kai wurin wuri sai shi don bai dani ba to an shi mata dauki ba to a hankali ku je zuwa salatul fati randa kuka ji yayi salatul fati tun bisa akasace karka wallahi kuma kace alhamdulillah wannan shi muke so mu kara tana an sani ko take da mantuwa ne an kara a kara farkar da mu amfanin da ke cikin wannan na biyu muna cikin wani zamani ne da yake ana sace mu da yara da mata ana sace mu da yara da mata akida ana sata akida me yasa saboda idan ka je garuruwa dewa saka tadda makarantun da aka gina ba mu yadda ni kam ka gina ba garuruwa dewa mala muna yawo albarkar waliyya muna yanzu haka ina zuwa da nan muka shiga mota san kufrido street muna yawo muna shiga na je wani kauye cideri wallahi da batir mota muka majalisi batir mota aka lose aka fix speaker muka mata ba right idan kai yawo ta wurin nan san ga makarantun da ake karantawa ba mu bane wasu ne da ke karantarwa wadanda yake kuma da yawansu kudi suke bida ba aini musulunci ya dame su ba shi yasa shan su ta bid'antar da komi su haramtar da komi su bid'antar da komi ba su ma san me yasa aka bid'antar da shi ba ba su ma san wa ma ya kawo akida ba ba su ma san me yasa ma wannan akida ta bayyana ba shi ne ba a kokarin shi suna bi ne kawai ya san annabi Yusuf ne suna tsammanin su suna wani abu ba ko musu ne ba wallahi suna rubuta kasu ne sana ana tusa musu kiyayen manzon Allah ne amma ba su gane ba saboda ba a bincike sosai da sosai ko ba sara ba amma kada ke zaune yanzu Saudi family bani Umayya ne Saudi family da ke zaune ga kakan su suna Muhammad Saud mutumin da shi ne mutumin uyena shi ne Muhammad ibn Abdul Wahhab aka yi garibu da wanda ya kawo harbiyanci su duka kuma kabilan bani Umayya ne bani Umayya kuma a tarihi tun annabi kai tun kakannin annabi su da bani Hashim suna karo ba su shiri tun ba a haifi Abdul Muttalib ba ma tun ba a haife shi ba tun lokacin Fihiru Fihiru ake kira Quraishi saboda da kalmar Quraishi nan a kusa larabawa yani kalmomin su suna da nasaba idan ka zama aiki kana da wani aiki ana yi ka aiki a mai shi sunanka kamar ka zama kamar da ake kira Ghazali Imam Ghazali ai ya fito ne daga Ghazal Ghazal rakuyan daji shaka da yake aiki shi kenan yana fita fata yana sayarwa shana kira shi Ghazali Ghazali haka kuma Quraish Quraish kifi wani kifi ne da ke cewa wanda iyayenmu a umarnin masu ana kira shi wai a mene ne bishiriya electric fish wanda ka taba sai shokunka wanda electric fish nan akwai wani jijiya tun daga cikin kwakwalwar shabundi dubu ne yana da ƙarfin gaske to wannan jijiyar ake kira kirshu da larabci kirshu to shi wannan fihirun nan kakan annabi fihirun nan aikinsa kenan yana duke gimut ko gimatu ɗakin takuba da wasu abubuwa na fata to da wannan igiyar yake duka ɗakin ɗakunan takuban nan to shi ya zama sunansa Quraishi ai mai fita wannan kirshin to ƴaƴansa su ake kira bani Quraish bani Quraish cikin kabilar annabi Muhammad kenan to wannan bani Quraish su da bani Umayya ubansu ɗaya batun shugabanci da kaburi da daraja she bani Umayya na hasanan bani Quraish domin dari ma ko ina aka tafi bani Quraish suke ci gaba hata wasan kokuwa an yi bani Quraish suke ci gaba gudu gudu kuma yi bani Quraish suke ci gaba she ya san musu matsala a ciki a ciki a ciki a ciki haka za ka yi su Abu Sufyan su Abu Jahl su a amina Aswad ibn Yahusi
da sauransu su asu wai wani ibn mutira wanda duka bani umayya ne shaykh wata sa'id bani hashim aka za ka yi abdul muhallib abdul manaf su haris su hamza su abbas su akili su jafari da su abu talib su kuma su kenan shi yasa suna kiyaye wa'annan har aka za ka yi annabi muhammad da aka ji annabi bir farko abin da abu sufyan da wani ibn mutira su tafi a farko abin da wani ibn mutira fadi yace bani umayya mun kare domin mi tun asali da kakanni mu da suna da jayayya to yanzu an haifi annabi annabi na rafu sa ba mu ƙara samu annabi so shi mu da su sha jayayya ba mu yadda dalilin kiyaye bani umayya da bani hashim tun wannan lokacin har yau wallahi ba su bari ba saboda ta'ada ne a cikin larabawa a yi gadon kiyaye su wuri su bakon bane a kuntuna annabi da ya hijira ya koma madina bani aus da bani hazraji da bani da ayashi da sakani su fadar su ya kai 200 plus years annabi ya iske su shi da sakani su to yanzu ba su ya su fito karara su ce ba su son manzon Allah amma da kafin haka kai kafiri kai ta so shi ya za a yi abubuwan da ake yi ake daraja annabi shi ce bidan annabi ba wai musulmi kuma ke son a ce mishi kamar ya yi abin da annabi ne ba wani musulmi ba musulmi da ke son a ce mishi abin da kake da annabi ne ba ba wani musulmi so shi ba ka ce ba ka abin da annabi ne ba shaka tsoronka domin watakila ilimin ka bai kawo wurin ba ba ka ta fahimtar ka bai kawo wurin ba mun kuma san inda wa'annan kalmomi duka suka fito mun kuma san wa'annan suka sa cikin addini kalmar shirk kalmar bid'a da sauransu duk mun san inda suka fito tusawa da suka saka to sai ki muna roko ne hawaye batun yaran nan yana babu problem yana babu problem sosai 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 saboda Allah manya ku kokari ku samu da baki mun za ku zo zawiya mun ka kawo yaro sanar da fati ya daske da zuciyar shi wallahi tallahi ko ibn tayyib da kanshi ne mai iya tashi sanar da fati ya daske da cikin zuciyar yaro wallahi ko ibn tayyib ya zo mai iya tashi balle ku hafu so shi ku ya ku ne wannan ya kwanta shi ne sakuna na farko ina fata Allah ya sa mu jimi aiki da shi yaro mu kuma so Allah shi ne da mu Allah shi ne da mu buhun duniya roman duniya Allah ka kamar ire mu ka kamar kwace mu albarkar shi gudan mu albarkar shi tuja na albarkar gurbin wani shi Ibrahim zakan mu na biyu mere ne sunna wannan ta fi kirkin son minista a cikin kuntun lokaci saboda shake damu har wasu sun yanka sunansu wannan suka dibiya ma kansu ahli sunnati wal jama'a wace su kada ke sunan manzanna ko ba correct ba ne sam shi yasa suna firgitar da musulmai irin wannan abu to ya kamata mu aika san kalma wata kili shi ne kuwa ahli sunna bai ma san menene sunna ba shi ne ya ga ce ma da biye kaza kai sunna halas sunna kuma yana nan kashi kashi ba kamar da na fadi jiya larabci daban musulunci daban kawai larabci daban larabci islam ga jare kowa ya yi koyi larabci ya ba ka mamaki ka je Accra Lagos University of Ghana Lagos Arabic department wanda ke head na Ibeni Ibeni wo Voltaire ne ne Ibeni kuma wallahi ta an baka larabci haka firgita amma ba ta sanna ko an wallahi ba ta iya ba ko an wala ba ta iya ba ko ga ne wannan wanda ke so gobe ke ta ka je University of Ghana Lagos Arabic department ka ce kana neman head wala ba ce ne sau ta kamar sami fa ke ne ta ka ra hahi ko ba ka bane na san ta ne mun zo na wano wa ni ta sabra ta fi da mun zo na wano wa muna neman scholarship wasu almajiran mu aka ba mu wani document mu je ta sani ina mi ci da zo na da na mi ci da tiri gutaji na san ka ta sani ko la ruci mu ke amma ba ta sanna ko an wala ba ta iya kuma ta tambaye ta me sa ba ta sanna ta ce mata kamar ce da dariya ta ce ce shi ta yi shi yes so shi muna ga ya jama'a la ruci
Christianity is the bomb. Muslims is the bomb. No, no, they are two things. They are not the same. And now it's an awakening of Islam. Yagola is the narrative. Masheka on Arantiba. Amadeke and Nabi. She is looked up to Sa'ada. What I hear from Mahabba. She is a car and narrative. And then Yakara call me. But you know, and then Yakara and Fanny call me. Call me. Call me. Kami nak kisah kami, nak orang kami dah ada biar karaci. Hatta yang ada dalam roti anda biar karaci. Jasa anda jadi dekat dua liter terbaik. Kaga angkau kirma, sahaja muka duga tu. Muka ada sahaja muka istirahat. Oh agam, tu ini kat itu duga tu. Nenar roti kita, nampak tidak bahaya anda di mana hati anda sekitar kami. Sini duga tu. Is the law that is the most under your way. She has to get the tongue with you. Now that's in the world that you are by Yella. One of the Sabi. Now, my wife is a quarter to the Magana. Who some Shakara and sins were away. I can't leave it. She has to get the Magana. So get the tongue with Shuana. So the evolution came on sooner. So a culture. So she has a Jamaica. As he is soon not beneath Christ. Carawanga and Adam beneath Christ. Shekel mat sunna ay ze far go kan ala. Ama mi kam. Mi ka sunna tarik. Hanna. Da ma za ala ay do fa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. She is to complete my fish. Ga ba ay ra yosh. Hata yan da annabi ke shawwa mi ka sha sace kai sunna. Dole ka ba ku yi manzan Allah. Ubangiji da kansa kuma yace ku kwaikwayi manzan Allah. لقد كان الركوع في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله ويؤمن به. الله ده كان سيجيب ويقول له ده من سوء الله. شاسع أنك أي تفيا النبي كأي تفيا شعبا كلا له إبادة. حتى يوم النبي كيشان روا أنك أي كابو بيا كنا شا شعبا كلا له إبادة. إنك إبادة أنت الله يجيب كنيسي. أجابوا أنت النبي تو أبي لك كورا من سوء إبادة. فما sunan nan sai ya kasu akwai sunnatul aqwal wa sunnatul af'al wa sunnatul ahwal wa sunnatul jamaliya raw sunnatul aqwal sunna na fadafade magana annabi shi aka tattara shi zama hadis hadisan da kuma baya annabi da shekara 180 da MQ ko da NKI aka fara jama'a a hadisin rasul imamu bari bai ga annabi bai ga sahabai ma no sahabai ma bai nasu ba bukhari bai nasu ba shi ma ya karbo ne muslim bai ga annabi ba ya karbo ne ibnu wata bai ga annabi ba ya karbo ne darqutni ya karbo ne lisaburi ya karbo ne lisahi ya karbo ne tirmisi ya karbo ne dusu karbo ne duka su kafa ne ga annabi to wuri karbo wa shaka bambanta hanyar da wanga ya fi karbo nashi in ya bayani ya zanto yayi ittifaq bi shari'a da yanda ake bukata da akhlaq sace zance shi na sahihi That's the same thing. Amma shi ne shi ba kamar ta kan kamar yake sama. Salim na abuwa ka sai tambaye shi. Ya Rasulullahi ya kaso ku. Da fulu sai annabi Salim na abuwa ka sai ce manzo Allah Rasulullah.
kace in mun shiga makabarta kan mu zauna amma kaman mun ga kaso kai ka zauna shin akwai wani sirri ne sai annabi da annabi ce annabi ce ana lastu bi mithlikum ni ba irin ku bane ni ba irin ku bane mana ni ba irin ku mutum bane idan na zauna akan kabari rama da ke cikin jikina shike bulbula yana sauka kan mishi kan in ka zauna akan kabari da ke sauka kan ka zauna akan kabari da ke sauka amma da ke sauka so shi ana lastu bi mislikum ni ba irin ku ka wannan akwai annabi ya faɗi amma bai yake shi ba for this reason an kace annabi ya ce kana zauna kan kabari don shi ya zauna za ka yi ainihin abin da annabi ya yi idan ka shiga makabarta ka zauna ka yi laifi ko ba ka yi laifi ba sannan akwai sunna ta afal akwai sunna na aiki annabi ya yi bai ce kowa yi ba amma an yi ko bai faɗa ya yi yi da yawa annabi ya ce na haikukum anil usar na ana ku cika azumi 3 days ba ku sha ruwa ba na ana ku kaku yi ana nan wani su suka ce su su yi fayyace su ba su suka tafi aisha rage ba na babanmu ya sha ruwa na babanmu yau sha ruwa ba da bai yi sahuru dabino da su da madara asuba bayan sallar su bayan sai suka shigo yaya amma mu ya fi awo mamu ko yana suka su yana mai abokai tiri da yasa nan da sha ruwa to mu mamu tara ba da rafa na ku da sami su hannun lai dusu su ma zai ku fito su hannun lai a wuzi bin lai su hannun lai yaro sun da ka fito su su ma ma na da a ka shakwa da gudu su ba ruwa to lafiya da suka farfa da su suka ci yaro sun da ai muna kwakwaro kan ne cikin ni wa azumi na yi ce kuma rusar ana ce kuma rusar yaya a wannan yamma wuna nema da wata kanin cikin shekiyar muskaci amma ana inan da yutu imu ne wani skin ne hai su mala ne roma ya ce kun gani allah na ci da yana shagin inda ba ku gani kaka ko kan garmu zanna ba wala amma ai ka ga da aiki ne ba ya ce ka ba sallo ta ji ne muke yi amma mu so mu ci lokacin mu ruwa wani wasu abubuwa da yawa Allahu akbar sunna na annabi yana da sunnati jabaliya ma'ana jabal abinda aka yi ba jabal dusi wo ka da armaci ka da ta armaci kenan ka da ki kai ma guda ka ba wani shi ake yi na ka kan karanta inda aya yace a zauna su ci an kwanta aya ya ce a sai a ci an ci abuma eh ai ka ba da haka because ba kwayewa ba a daidaiki an bi maluma an ladabi an waye ba ban da sabon karatu akwai kuma wanda shehu ne ke tofawa ko ba ka sani ba su samu ta albarka cikin karatu da ke kawo ka ce ba wani ba shi ba ne samu ka albarka ba to shi sa dole ka da nan ta abu maka cewa ta kwanta a kullu misali ga nayi najmu tawaru najmu la ruci ko ba ka bane wasawali wa dari wa ma adara ka matan ce ce annabi eh asaki karatu shi kare good ku ko wuce suratul najmi wan najmi iza hawa shi ma tawaru ya faru ko kare ni shi ma tawaru ne faro ko
لا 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 النبي هنا القرآن القرآن إذا نزل هوا نزل نقوم هاو نو ما كيش هاو شهر رسول زكشا ونا توفصل هوا ونجمي تولارو إلا هوا نقش بيسو زكشا تولارو يسو زكشا You see the problem? Yes. Bukala wa nauri, mshati sorote wa amani, wa najimi wa shati ya sudani. Fobi ayi alai rani kumati kwa sumati. Nage najimi kwa Qur'ani. Aha, tawlaru. Aha, tome. The same najimi, the same mujimi, mnamo. Aha, ita atende bele jijia, kama chiawa, no kumosuri najimi. Shesa atemaka wa najimi wa shati. Ita atende bele jijia. Ita atende bele jijia. Yesu dani, anje towada, utsuna seye basu isu uva. Ya ato kwa itajia nuka. Haka nama leke. So si ina maka afu ita karatumba kamisha unwa munga bafu. Wala ina omezi problem. Kaa nikitata mutani. So si suna tujabaniya, na jabal badusi yo. Maana suna na halaya na tabia na anda ya kira anda mikasi. Afya anota, jiki anda mi. Afya wanao, zatia anda mi sada sama. Kandezo bashariya, anda beso amidachi. Atikim bashariya human form, beso amidachi. So shi data nisafi inji imi nishami, yeche suku anda mi nishadachi. Anda sada sama, beso gashi yekore. Gashi shida zuwa hana, nang, aisha takama tana wasadishi. Kuma ako yanda anebi ke wanki gashi is every 2 weeks. Anda aski yeke yukolkoli. Ni aisha kata wanki. Meta to wanki. Sana mazala sasa nwa, yende sifan seke, jamanishi. Kira seke, maroda, walai tanai mamkimba. Ama kwa mtu. Kana jira mwyo anabi nangu, rami nangu, anabi rishi. Haa. Anzuwa guye lele kejita wataya. Chesa, yena ane lai lai uye nangu. Lai lai niki haka. Kumotuka suchitani. Wana rami, tu anabi rishi, tu wana kikawishi. Kachika japana, kachika jizwa, shikara nungu, kukomo dusu mochi. Mazala kwa misaoka, kakusina shi, ya vita sawo. Wanai hazi. Kwa misaoka, kakusina shi, ya vita sawo, ama barogo weni. Yoshi adami ba afishi na kumi. Laisi kamisi ni shengu fima hanukati na. Ati halika mwajiti, babu hiri mazala. Kwa kaga mjufi na aprita, anabereshi. Yaki hanuka, anabereshi. Anishu na suri ni sumul. Kuma nye tabiye ka sanyi kana di shati nizu chepa. Haka anna biki. Mazala, denari yeke tafiya. Kwa tafiya de buka nukan sa la la la. Wake tafiya de na. Kaya ke tafiya de na. Ake liyawa. Yaka aga nusi. Kako fu British. Yaka aga rei. Baka ta alama. Mazala, inka kira shi. Yara tafiya haka kakira bashi. Mutani kakira shi ya Muhammad. Bebe jia waka. No. Yana chuiya waga baadeni. Seche wa shiba munafiki, mbe kando munafiki. Haka, kando munafiki. Chuzwa. Kuma anka ya shansi. Kuka ya musafaha. Beli chema anu, shenye kenike kechika saki. Kuma baa atambaye ina anabi yebi. Haa, kani shinde kechiki, shia wala mkengibi. Baa atambaa, ya wina kakona. Haa, shacho mkashaki, kashi, kashi. Hakeke naturally, kama hakeke. Kama kazu faswe shuo. Walai, kazu faswe sasha hana na shuo. Nushuo meshuo chiyo baizi mwenye. Shana na shuo. Tashimaza ala sabay mana ala ane yezufa. Sabu yezufa mkansiri. Mazala inye yezufa. Sina akota liyuku nasuni. Sula shasha yezufa. Kake laza ule, shewele shebe mwiki. Bargushi, all the guys, all abayash, the next shall be me, and sing the sovereignty. Mazala, yes, I am your pup, but Allah died me. Well, after I am yesterday, I feel you are so as a news watch. Come on, because of your show, what I should.
That's why we are so cash. Don't you have a family? What now? Send the chance out of exactly. I don't know. When I come at the cupboard, I would under the Dominican Cowan near Shabamada. I'm about exactly under the back of it. For instance, after Sana, Duke had his say, go to the water with a sita, Sutta Bata, and everybody had a fatia. Why I pass one night a fatia. I did see a cool sasha. Why am I sitting in that too? Sutta Bata, and every fatia had the best man. How is he, Shida? One day, Shima in that chair, Shia, and every young look at Shia and the Baba's man. So
kira shaka kira yasa ai da chakuri da sa ah aka kare shaka da sa she ko wazo na she take duki oh annabi ya wani sanda yo ba isi bane yana safar yana nasa yana safar yana nasa kai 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 mala da nasa ne kai aka zauna ana tafira ana ta shekaya mala sa ran ga ni ne ka magani aka kira sallan magarba yaba mutane sallan ana fitowa zauna she ci an kira disha shaka kira disha she kuma ni ci kai yo addini yayi daki wai yo muna da freedom kai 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 ana tayyama ana tayyama ana tayyama na tribu samauna ana kana kawa dare waye da safe shaka shigo fadan annabi ya rasulullah jiya mun ga salloli da kai shi an amen salloli nan ne ko le ya shi a ba amen ba ba saki wata tasuwa yanda suke haka suke amma Allah ya ganar da ni wata rana lokaci ya yi muku kunci lokaci ya zo yi muku kunci ce sa kai da kake da dama ka jira azafin ya kai nasar ya kai kai da baka da dama ka yi azafin kai nasar kunci ba zamanin muke gaba tun wannan lokaci 1400 years ago ko 1600 years ago so the 1441 shekarar hijira ne an hijira one full year babu da calendar ho sannan ka kara 52 years kuma kai 52 years kuma kai so shi kuma malumin da ke buga da wakatun lokaci da aukat ku ta kara 52 kuma kare ka kara one ma shi ainihin adadin ya fito amma kana da use 1441 is wrong sai sai yadda kake kaje taurarin da wakatun ba cewa aukat na ko aukat na yayi wrong Lomi 1441 lokaci da aka yi aka shiga Madina kenan da shekara guda aka fara kirkawa Annabi ya shiga da shekara ya sanan mu muka samu kalanda ko da yake Narbawa suna da kalandar su wanda yake nuna kamariya amma ba sa aiki da shi ba sa aiki da shi Annabi ya shaje amsu lokacin da Annabi ya bayani Al-Qur'ani ya bayani was-sama'i wat-tariq wama adraka ma-tariq Annabi is comet. Comet in the to shape of 8 years ago. The basis is one that can and the cost of to use it. Wakala is to be in me raitu. Mene a idasha na kokoron. Jato mlisa kitil. Go! Idasha na kokoron. Shaka vike shaka ba zodiac. Rana the water yata ma father and mother. Rana nasema baba. Water nasema ma. Sanne to lari gomo shale na usuhi mulu sawo ujozani sentan. Usuhu aswa kashi gomo shale. Da wani dijiya tabbatar da shi duka shece wa sama'i zan ta buruci wani wanda na mako shayi mu shi duka sa mu to wani ne ne wani ba din da musulunci ce burna so shi annan muhammad sallallahu alaihi wasallam muna fa da yake shi amma da biya karfi an yi shi muna fa da an yi shi yana cikin ciki da wata biyu ba mun shi rasu aka hadisi muslim ya rawaito a cikin fatul bari aka rawaito ibn shamma aka rawaito ibn hujr uskalani aka rawaito shekara ai wata biyu annabi na cikin cikin mahaifiyarsa sai ya amira Allah kara mata yadda kuma annabi abdalla yi wafati yana shekara 6 da haihuwa mahaifiyarsa ta yi wafati daga abuwa ta dauki annabi ta kai shi madina ta je ta nuna mai dangi danginsa suna zuwa ciwon ciki ya kama ta ciwon ciki ya kama ta lokacin tana tare da wata kuyanga bahabashiya sheka ta bi wannan kuyanga wannan kuyanga ne da baban manzo Allah ne sheka ta bi shi ina dana dauko ni Muhammadu lokacin yana 6 years ata ko kosh yana sayar kallon mashi sheki kallon uwa saboda ya gane uwan ba ta sai ki duba idon ta za ta duba idon shi za ta duba idon shi ko mun sai uwarsa ta ce ya kai Muhammad yace kai ne farko ta ce kai ne farko wanda aka samu suna Muhammad ba ta ba samu wani Muhammad ba duniya kai ne farko asa ayyat ba aka ismaka ina kauna sunanka Muhammadu ka yabika sheshe mata hannu ma'ana Muhammadu shayabo kowa zai yabe shi kowa zai yabe shi kuma haka
nabiu shekace muhammadu yace na'am da ta kira tace ka guji addinin kakanninka addinin kakanninka mutane maka mana bani umayya ai suke da turarakin nan la ta uzahu banda bebe suke da su shekace guji addinin bani umayya kai hakuri ka saya da bani hashim saboda cikin su an ba mu labari babban mutunci shi to asa na fa kauna na fada an takuna mu kai ka zama shi wannan babban mutun da aka ba mu labari nan na fada kai ne sai shi wata abu na uku shi ta ce shi ka zama mai tawadi da ladabi na huɗu da ce duk mafarki da ne da kai lokacin da nake ciki duka na ga shi cikin ka akbar wanda mace wanda mutum maganganun da ta fara gasha kai da mutum Mala la la wa mu suna ta fasara ba. Mutum mala la la uta ke gashi. A ba mutane sai ta kwanta ta rasu. Shekara takwas aka dauko shi shekara shida da aka dauko shi aka ba kakan shi Abu Talib. Ya zo aure Abu Talib shekara biyu. Abu Talib ya zo ya dauke shi. Abu Talib ya yi ayan uban sa ko su daya. Ba mun sai na kiri sunan matarsa Fatima. Saboda cikin dangin Annabi Fatima Fatima sun yi yawa. Su ko larabawa al'adar su ne na haifi yaro an ba wata ta shaye da shi ba ya zo ba yaro zaki wata rana a zage shi shi yasa ya kamata kowane yaro ka yana da Fatima yana da wanda ta yaye shi inda sura ya yi a duke nan ma'ana fata yaye Fatima bai yaye ka abin mutane suna uwarsa Fatima al-Mahzumiyya mata Abu Talib da ta haifi Ali Imam Ali ita kuma sunan ta Fatima sa'annan da Annabi ya haifi kuma ya sa mata Fatima saboda girmama wa'annan bayin Allah da suka rika shi Abu Talib ya dauke shi ya kula da shi ya so shi fiye da ƴaƴan da ya haifa ya na fami shi cikin gida kuma za Allah ya ci wannan abincin to abincin kan saura kowa ya ci har alaƙi shi sa shi yana so Annabi ya ci abinci da ƴaƴan shi shi sa na ga abinci kadan kuma lokacin da Abu Talib da Annabi ba wani abu da shi ne bane life is when it starts to haka shi sa da kyar ake samu abinci ba abinci da aka samu Annabi kuma da ya gane ba abinci da aka samu shi mazauta shi sa hannun shi shi fite ya sa hannun shi ya fite to insha Allah gidan an ci har makwabta su su kuma ya rike sallu ala muhammadin kan wannan haka an da ya fance fance gane sai ce ko yaron ga labarai da muke samu tun ba a haife shi ba duk kakan shi ne shi sa shi kara azzama masa Allah to komi ne ya shi shawarci Annabi komi ne ya shi shawarci Annabi komi ya zai kai Annabi ne shugaba na gidan Abu Talib abin da ya faɗi final tun yana ɗan karami tun bai kai shekara 20 ba har ya zo ya kai inda ya kai farko ma yana 11 years Abu Talib ya ce ba rayuwar duniya bari kai ka yawon duniya da shiga kasuwanci kai ma ka gane duniya farko da duk da suka ne za su hanyar neman ne a siya wannan buhairar da ya gan su ya ce yaro ga koma da shi ya wudawa muna fitar shi ruwa a tabbo koma da shi muna fitar shi wallahi in ka bari ya wudawa suka gan shi ba ku gama lafiya koma da shi in shafi ne by 11 years Annabi ya koma so first travelers Annabi ya koma wani sirrin ke ciki da Allah ya ki bar Annabi ya tafiya laraba masu so tafiya ne kwarai amma Annabi kare Allah ya rike shi kan ya tafiya don me don Qur'ani saboda wa shiru bi ba lato no problem shi ne shakku ba na wurin kulli don buri na wala kowa ya shiwe kawai shi saboda ba lai ma shi wani ya garan to sirrin da ke ciki Annabi Ubangiji ya bari Annabi alhamdulillah sirrin da ke ciki ne ya bari Allah bai bari Annabi ya tafiya ba saboda alqur'ani labaran da ke ciki ina Annabi mai yawan tafiye tafiye ne na ce ya je gari gari ne gari ya kokok ya sa ciki sannan da je ko ina ba daga Syria she Madina ya kare ita ba ko ina ba
amma dukkanin amma inda annabi ya baka labari annabi ya bada labarin garin Jordan ya bada labarin ashabul kafi ya ce har na shiga cikin kogo sun sani na san su sallallahu alaihi wasallam amma hayya bisra yamliha lira ashabul kafi yamliha annabi ya bisra su ka kau da wuri na mutum yana kuka ya ce sarrafa ya ce wallahi inda kai ba manzon Allah bane baka gani wannan sanabi nabi ka maka wuya na tuma nabi ka Baba Mazala na shekara 40 da wata shida da kwana 11 wahayi ya sauka mai kwana 23 shekara 23 Qur'ani yana sauka farko saukan sa kwana 27 na wata Ramadan annabi na shekara 25 ya aure Khadija annabi nake ba mata hakuri ku ya ku kowa kika yi haƙuri kin ci rabo aurenki sai da Hadija ta auren farko ta haifi biyu auren ya bata ta kuma na biyu ta haifi biyu kuma auren ya bata duka kuma namiji guda ma cikin su ya aureci ta annabi guda shi ta ce ba ta da lokacin aure shi sai ita ma ta aure kyakkyawa ce a tashira mai hankali mai ilimi mai ladabi kuma kabilanta kuma kabila ne wai ita kuma tana rabi na Quraysh rabi na abin nan masu wai ga bawu ya Allah she ta je wurin wani boka ta je ta duba lokin ta domin ta ji ma wani bai ce na son ta ba kuma tana cikin yaranta amma ala al-asah tawarikh ba shekara ta 40 ta jira annabi ya wuri to a bai ta kai ba ba ta kai lokacin ba ba ta kai fatwa fi yesu ba yanzu ana fadi mu muke fadi amma ka je dinka kai bincike sosai ka buga ba ta kai fatwa fi yesu ba ba annabi ta fatwa fi yesu exactly haka ne da ta jawo wannan boka ya bincike ya ce ke ake koke da arziki ma wuri ha ta yake hakuri ki zauna mata guda ku duka daukan abuyoyi na kwarai abuyan ta sunan ta Nafisa Nafisa bani usudi ita bani usudi ta fito duka cikin kabilar Larabawa ne ita kuma kyakkyawa ce mai hankali tana son Hadija kwarai da ta zo ta koro ma Hadija Hadija ta koro mata na je wani boka kaza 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 shi ta ce to yi hakuri malamin nan mai kokari ne tunda ya ce ki hakuri wani bawan Allah ne zai aure ki albarkan wannan bawan Allah za ki daraja ki hakuri ki jira ana shekara ɗaya zero ka san masu zuwa fada wani aka ce wani samari kyakkyawa ne so shi ta wani samari kyakkyawa sai hanya shi ta caro ta tana wuce ba ko ya kira ba ta san ba shi ba a yanzu wuce ba samari shi ko kallon ta bai ta ce da ta fici ta ce ma Nafisa wannan sai wannan ma suna gudu na she Nafisa ta ce ba su bane yi hakuri ba su bane yi hakuri ba su bane yi hakuri ya kai shekara hudu cikin na biyar lokacin annabi na exactly 25 years Nafisa ta fito unguwa shi ta kan cika ga samari kyakkyawa sai yana lecture da ta dube shi sai zuciyar ta ce mata samari ga mijin Hadiza kenan shi sa da ka mata ma sai ya dace me yake fadi ma da kai wata gida ta ce Hadiza kun ne ke nawa ba ni labari ta ce wallahi samari na gan shi ina ta ce na gan shi yana sai jikin kaba yana magana oh Hadiza ki roki Allah ku dace samari na yafi malaika kyau na ga shi da ce wallahi an ba don bi da ke kusan kamar uwa da uba da ba da na miki kwashe o da na miki uba take she Hadiza ta ce yanzu ba ya ya zai ya kamata kawo shi gidan ga ta ce amma na samu labari mai ladabi shi ne abinci mun kira shi yasu mun samu labari ba mai girman kai ba ni samu ta ce ta shaka sa rana ta shirya abinci ta abarono da shi ne tayi wa malam ma na fina bane annabi na zo da cikin kaba ai ka san annabi shi bai kallon kaba a in ne kana ya kalli kaba yana kai waya wa amma shi ya ce mu bi ta kallon kaba akwai hadisi ga ta ce da annabi ya ce in ka shiga masallaci harami ka dubi kaba da alwanda da kyakkyawan linya an yi maka gafarar zunuban ka wanda kai da wanda zaka yi mazala shi da cikin wani cikin kaba don kaba ke bila albarka shi ne su komin kaba da ta shi ba shi ta ske da shi gidan haka ta ce anta muhammadu shi ana muhammad da kaya kuli zo mana ka ji wani wanto wanto shi ta suka dan kiwa da
ce bauyan Allah Hadija bintu Hurairah ne ka san ta ce to Allah ne jin labarin ta to ta shirya abinci wai kaso oh haka kawai ah kai ne mutede mutede to wani shi ah kai ne mutede tana soro kai yanzu sai ke mind shi shikenan sai ta shiga gaba tana shiga gaba Annabi na bin da sha Allah bace tsaya koma bayana ita bi din shi gaba ki mu ba ma kallon mace na tafiya gaba muna kallon ta bayan ta kuma ta kuma ta mun fast kenan adu bande mistake Alhamdulillah rabbil alamin shikenan to okay alhamdulillah rabbil alamin yanzu zan rafa ne don kare ki ku off in short wallahi da sai da Nafisa ta shiga bayan Annabi tana ce ma Annabi binan binan Annabi na bi Hadiza ta karbi manzon Allah saboda yani bata taba ga mutum bai haka ba ta fasa karare ta sun kai goma bata shirya da abinci ta ce wa Nafisa au a malaku amjibu malaika kika kawo min ko rauhani Nafisa ta ce wallahi mutum a mutum ne ba to ba wa Allah zo sauna ta ke ta ce aure amma kafin ka aure ni ya kamata ka je min hanya su daya saboda mai arziki ne tana son ka ga gaskiyar shi ta koyo gaskiya ta hada shi da yariya da yaro guda mai sara ya zo koya mata labari so shi da wani Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a ne wanda ke hannu wani ba ko bi na Annabi sallallahu alaihi wasallama korati muna jin ana cewa in ana kiran sallah ka ci shara Muhammad sallallahu alaihi wasallama kana cin sallah ka ci sallah sallama wallahi inde ka ji ashhadu anna muhammadar rasulullah a cikin sanda ka ansa inji imam shafi wai in baka ansa ba sallan ka yayi maho inji imam shafi bani na fadi ba so shi duk inda ka ji an ce muhammadar rasulullah sallallahu alaihi ka ansa sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce wanda ka ji an ambace shi baka ci sallah sallah ba kai marowaci ne ka san mai rowa kirowa kuma da aljanna na da nisa so insha Allah ka samu cikin masoyin annabi a takaice an doki cikin annabi amina ta aure ubansa abdullahi amina na shekara 20 ta doki cikin annabi ko ta mata haife shi abdullahi kuma na 25 years shi sa shekarun mu ya aljanna ke samari 25 mace 20 ko kiyar da dia duniya ta shiga aljanna sa da wuri ke 20 years haka ke haka doki cikin wata tara wasa ta gani kaman wannan ciki na ta da take da shi ba karamin mutum bane saboda ba wani musiba da mu yanda aka sani ya dace wata tara daidai ala hasab kaunihim yanda suke fadi ai annabi ya mishi shekaru miliyan dubai a manzo Allah ya mishi shekaru miliyan dubai
to amma a gangar ciki da zai zo mana bashariya irin haka shi ne aka ci hannu ki cikin shi daga makka suna ubansa abdallah in ka binciki ma mun sufaye bidka abdallah ma masayi ne ma suna ba ne amina ba suna ba ne masayi ne to shi a takaice ne 12 Rabiu da safe ga zati muhammadu rasulullah Tuba lima sannal kiyama liwarihi ya fawzahu fil mashar Tuba lima sannal kiyama liwarihi ya fawzahu fil mashar wa ruslu wal amulaku ka المدد يا رسول الله يا حبيب الله بالله قوة سيان ديكي زامو باشيو أبين مغانا شكاكم يشكامونا عدوعا مسلم جماعة الله يتبتمنا لخيري الله يميم يتامنا يمسابون شكرا الله يساكا مقوة لخيري الحمد لله رب العالمين مقوة Amin.